yau bari in kira abokina dai duk da dai anan kasar na san shi a Libya zan kira shi in gaya mishi sirrika na bari ma in kira shi. Hello aboka, ya ne? Kana ina ne? An sauko daga Juma'a ko? Ah to masha Allah. To ai na ga shekarun mu sun yi yawa da muka san juna nace ya kamata a ce yau na gaya maka sirri na ka san shi a rayuwa ka san rai ba san lokacin da zai tafiya ba rai ba ko ne. Eh to ka zo ka same ni a gida. Eh insha Allah. Wash. Hello. Like. Bari. Akashi goku. Kaga mun sha shekaru da yawa ni da kai. Injima. Kai. Injima ba yau na ba. Kasan nan mun jima. To ba shan gurma sosai. Gaskiya. Mun sha shekaru a kasan nan da muka san juna mutumin rayu. Kuma na san akwai yarda tsakanina da kai. Gaskiya. Ka gani. Ah dama wani alƙawari ne nake so. Kai mini ni ma in maka. Ka yarda ga yarda. Yarda alƙawari ne. To wani alƙawari ne shine tunda dai mun sha shekaru da kai. Kuma gashi kudin nan kullum muna neman su gaskiya ne. To ka san shi rai bai da tabbas tabbas haka nace to ya kamata a ce na gaya maka sirri na kai ma ka gaya min sirri na kuma tunda ka mini alƙawari na san zaka gaya min insha Allah. Kaga kudi da nake neman su nan kullum in tafi wurin aiki in dawo alhamdulillah ina samun su ina dangi fa amma ba wanda na gaya ma nace to bari kai tunda na yarda da kai kuma kai ma ka yarda da ni gaskiya to bari in nuna maka inda kudi na suke kuma tunda ka ce kai alƙawari kaga kai ma zaka nuna mun inda kudin ka suke tabbas haka yawa to ni kudi na alal hakika yanzu neman da nake duka ka san mun cika yawan tura kudi gida ba gaskiya to duk kudin da nake nema a halin da ake ciki ni kudi na babu inda nake ajiye su to yau zan nuna maka inda nake ajiye kudi na ba wani wuri bane in na samu kudi na suna nan cikin tele nan da ke ajiye kudi na cikin tele yake nan ne nake ajiye su ke na tunda kai ka gani yanzu inda nake ajiye kudi na kai ma ka nuna mun inda kake ajiye kudin ka gaskiya dai tunda yanzu ne da an zama duk daya to duk an zama guda daya to ni da zani gaskiya yanzu dai abokina ne duk kudin da nake samu ni ba na ajiye su amma saboda na riga ina tura su gida sai dai yanzu abin da za a yi sai lokacin da gada Allah ya hore da abin da samu lokacin zan ta yi tsoron da zan ashe su duk ba damuwa ba ne ma an zuba ka da su ba na da su yanzu so kai kuma ka rage ka ganawa like to shi ne muke so mutane ku yi mana like kuma ku yi mana subscribe ku yi ku kawo na ku shawara a ƙasa da wannan bidiyon namu idan hakan ya faru da kai da tsakaninka da wani kai kana iya nuna mishi taka ko kuma a'a sai ku rubuta mana iya ra'ayinku ƙasa da bidiyon mu daga naku dan bari bari TV tare da Laminu dan talakawa eza kasance da